Ku danna subscribe domin samun wannan daɗaɗɗen shirye-shirye namu masu gamsar da ku da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai kai gaskiya kashi akwai daɗi wallahi tallahi amma Allah ya mai lambun nan albarka yanzu da ban samu gurin nan ban san inda gashin nan zai kai ni ba ai har riga ta yana cire dan wallahi wata ni'ima da nake ji ba kai yauka lambun dawa a zuwa na mun gashi a ciki tsabar bulo ba kai wannan kutumar uban ne yake mun gashi a lambuna kai uban wace gashi a lambuna baga ne to gero ma kutumar bulo uban sa ai wannan kai ya aka yi ne haka a kana an ci zaman kana kuwa babban ya kai ne nawa ni ba karamin shege bane ba sorry wallahi dama dan yi gewaya ne kai ne kake gashi cigaba da kashi ta ma na kama wallahi oke to ya ce yayi ware da Allah ka ware dan buro ba in kuma kan ga wani eya ne wannan fa ya dauka wani gonyo ne na rantsi da Allah dan buro ba bari in samu maza in bar gurin nan gashin nan ba karamin taimaka min yake ba wallahi tallahi kaga wannan wayar na je na sai ta alan samu na shan wani subscribe domin samun wannan daɗaɗɗen shirye-shirye namu masu gamsar da ku da zarar mun ɗora a channel ɗinmu mai suna J-Boy Entertainment.